Kannywood. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan ka mai saurare jimurin kasancewa tare da mu a yau wannan rana. Idan wannan ne farkon shigo ko wannan tasha ta mai cike da ɗimbin albarka, muna fatan za ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sahihan labaranmu da zarar mun ɗora. To fa, a yau dai za ka ji mu da wannan cikakken rahoto akan wannan babban jarumin naku Adam A. Zango. Adam A. Zango ya fara fim ne a tun 2005 shekara ta 1993. Adam A. Zango ya fi duk wani ɗan Kannywood aure-auren mata, kuma shi aure-auren shi a cikin Kannywood yake yi. Iyakacinsa duk wata sabuwar jaruma da ya gani inda ta mai tofa ita zai aura. Adam A. Zango ya kasance mai auri saki, ya auri mata ɗai mata har guda 6, kuma har yanzu dai an gano ba wadda yake tare da ita. Adam A. Zango ya auri mata daban-daban a Kannywood. Wannan dai na sakawa yanzu sababbin jarumai suna cewa su ba za su auri Adam A. Zango ba saboda ya kasance mai auri saki. Idan wannan ne farkon shigo ko wannan tasha ta mai cire ɗimbin albarka, muna fatan za ka danna wani subscribing, za mu sa muku a cikakken bidiyon nan, ku dai ku biyo mu mai saurare.